amma dai ga dukkan alamu ba a kai ki makaranta ba ko? Na dai san iyayenki za su iya kokari don baki tarbiyya amma ba lallai bane ki dauka sallama ma kin kasa yi. Dakata malama ba wurin ki na zuwa. Na zo ne in ga baba Jummai dalilin Mansur. Yana ina ne? Amma sanin kanki ne cewa idan kika makara za a yi miki bulala wacce zafinta zai taba min zuciyata. Ko kin manta cewa ke mallake na yadda amma ka manta a soyayya ai ba nauyi. Ni zan iya koya ka kuma ba zan ji nauyin ka ba. Nusaiba. Allah yana na wannan yarinya ne a rasa ma abin da zai yi. A ce yarinya kullum baki gida kullum baki gida. Kuma ba babban abin takaici mallam kayan nan da ka sai mata. Wallahi ta sai. Inna lillahi. Ta sai da. Wannan din mata ta mutum ne. Ta sai da. To wannan yarinya ta ne mutum ne kaga. Kuma can da je sai miki tunda shi kika dauka da mutunci ba mu ba mu kin rena mu ko mun ga maki baki amfani da abin da kika ga sai wannan yaron